to duk abin da zan gaya miki a duniyan nan da ya guda ɗaya ne, tsakanina da ke tsakanin ɗa ne da mahaifi. Dole sai kin ciyayi duniya, dole sai kin ciyayi wasu abubuwa a rayuwar nan. Kin ga? Duk abin da zan gaya miki, yadda ake yaban ki kadai tilo a unguwar nan, to sai kin zama da cewar ki in ma kina yin daidai in ma kuma ba daidai kike ba, to ki kokarta ki daidai. Ni ba na zagin dan wani, ba na tsine wa dan wani, ni ba halina bane kamar yadda su Alhaji Gira suke yi su Kulawa, to ni ba haka nake yi ba. To don haka sai kin kiyayi duniya, kin yi takatsan. Tashi ki shiga ciki ci gaba da abin da kike. Kin fuskanta? Duk abin da zaki daga kin daga kafar ki daya, zaki sauke ki daga dayar, ki tuna akwai Allah. Kai, Allah shiga nan gidan da Allah ka ce ana sallama da Labi. Ki maza. Ka je in ji striker ne lamba 9. Na gode. Striker lamba 9, in ji ubanta defender lamba 5 ba za ta zo ba. Ni ban gane ba. Kai ba striker bane lamba 9? To ni ne ubanta defender lamba 5 ba za ta zo ba. Ko idan dai yanka ce. Za ka tafi ne ko kuma sai na gwada ma yan kashi. San Allah. Shi ne ɗaya ma. Rantse da Allah dan da yanka ce. Wallahi ko gola ne kai idan ba gobe sai na dawo ba Allah. To ya ka dawo a midfield. Banza.